wallahi da muka sha wahalar wannan abu muka sha. Na gane. Mu Allah ya kama na kaga wahalar da ta gane wallahi mun ke da za a rana sai dai ka bayar ka zo 150 ke maka wahala wallahi ta nan baka biyo nan muka bi kai ba kai ka kawo mu ba a kwatran nan kake tunani a yanzu ma ga ta can kana hannu da mutane su ne ni ma dai ka ga jirgin gida da ba na gane amma na kawo na zo a mota na zo kuma a mota mai